an kashe kuɗi, wasu sun ɓata lokacin su, wasu sun rasa rai, wasu sun yi menene, duka wannan abun gaskiya ne. Sai da wata 12 a prison babu tara, ba ni da kowa sai Allah sai mahaifiyata ni kaɗai ce mace a ciki. Daidai da result ina ya tsorin ya yake saboda abin da an hana ni result ina, ba ni da wata sana'a, ba ni da kowa sai Allah. Sofi ana ka kuɗin aure na karuwa ta je prison. Wani ya rasa manyan kuɗaɗen su tafi da wannan, wani aka kuntata mai, wani rumfunan kasuwarsa ne saboda dan gwagwarmaya ne, dan kasuwa ne, aka karɓe. Ya wayannan mutanen da aka azabtar ba wannan ake wannan gwamnatin da shi wata zai kare ya samu naira 5 a shekara 2. Tsakani da Allah mu da aka harba da wa'anda aka ɗaure ba mu samu kulawa ta musamman a ƙaramin hukumar mu. Ina prison mara ɗaya. Wannan ma yana prison mara ɗaya. Yana prison mara ɗaya. Amma shi tsaro. Da kaki na NYSC aka wannan. Da farko dai yana cewa a ƙara hakuri a yau. A ƙara hakuri a yau. Domin kwamandoji ne ko na yakin tafiyar Kwankwasiya, dan ba ku sani ba ku sani. Mabiyan da za yi siyasa ba tare da irin ku ba har abadan. Kuma duk wanda yake neman wani ba siyasa bai da irin waɗannan mutane, to ba siyasa bai koma gida ya aje kowaye shi. Yau ba wani mutum da zai ya kare maka mutunci ko a mutu ko a yi rai a kan tsarin siyasa. Yau waɗannan mutane wanda suke wannan abin kowa ya aje makaminsa ya koma ya zara idanu ya kasa yin abin da ya yi a baya a lokacin da babu gwamnati. A yanzu da ake da gwamnati ya kamata a ce an zare takobin yakin ta gaske. An dirfafa makiya, an ga duk yanda za an kai suka samu mazi duk kun yi sanyi, ko in ce duk mun yi sanyi. Abin da ya bani takaici mafi yawan kawunan mutane ban ga jahuna. Wasu sun jiddira, so abin babu daɗi, ba daɗi ne suka ganyi wannan abu. Abubuwan da ake bayar da shi a cikin dungu, wani dalilin ya sanya muka shiga muka fita domin mu gano daga ina matsalar take. Kuma da yardar Allah mun gano inda matsalar take, mun ya girma gwamna ya ba da umarni cewa a kawo list ta hannun kwamishina Honorable Abdul Jabbar Duma, Commissioner Land. Ya ba ni umarnin cewa to haɗo kan dukan ku a ba da list da number waya a kai masa. Kuma ni na yi imani tun maganar da ya faɗa haka take gaskiya ce. Yanzu a cikin mutanen da mai girma gwamna ya ba wa kani ban ce babu, amma dai kamar sa sai an shawa. Rashin ku a cikin tsarin nan, rashin motsin ku a cikin tsarin nan, tsarin taɓarɓarewa ne matuƙa da gaske. Abun Allah wajere ne, abun takaici ne. Mutanen da suka yi da ɗaure su a kama su a cikin su saboda mai girma gwamna ya zama gwamna ya kuma su kasance su ne koma baya a cikin wani tsari. Mai girma gwamna ya ce ba zai da wannan ba. Shi yanda za a yi a ga cewar kuma makoshin ku ya jika domin a dawo bakin aiki a ci gaba da kare muradin da ake yi. Domin soyayya ce ta haɗa dama tun fil azar baki yamce tun da mun yadda soyayya ce ta haɗa mu dole ne za mu yi haƙuri abubuwa da yawa na gwamnati, abubuwa da yawa na gwamnati. Kuma akwai ƴan gursu ma da yawa waɗanda duka ba sa son su ga ci gaban mu duka ban san wani ba ta su yake ya tsara kawai yake duba. Kamar yadda cewa ya faɗa Abdul Jabbar mutum ne